Dauka a wannan tashar YouTube Damana TV. Da fada shugaban kasa domin sanar da kucewa shugaban jamhuriya shugaban kasa Muhammad Bazoum ranar yau dinnan ya jagoranci wani taron koli da ya tattauna akan matsalar karancin abinci a cikin yankin Sahel da kuma kasashen yankin tafkin Chadi. Wata kididdiga da aka yi da masana suka yi na bayyana cewa mutane miliyan 34 na kasashe na waɗannan yankunan guda biyu ke fama da matsalar karancin abinci, waɗanda ba shakka idan ba yi wani abu ba za su galabaita kwarai da gaske. Wannan ba abin mamaki bane idan aka yi la'akari da dukkan yankunan guda biyu, yankin tafkin Chadi da kuma yankin Sahel, kasashe ne waɗanda ke fama da matsalolin canje-canjen yanayi, ma'ana damuna ba ta da tabbas, sakamakon da za a samu haka zalika ba tabbas, yakan iya kasance ya yi kyau ko kuma wani lokaci damuna ta kada mutane. Haka zalika shi dai wannan yankin na yankin tafkin Chadi da kuma yankin Sahel yankuna ne guda biyu da yau kusan shekaru 10 ko sama da shekaru 10 ma za a iya cewa ke fama da matsaloli masu nasaba da hare-haren 'yan ta'adda, wanda hakan bai ba da damar tafiyar da harkokin ayyukan noma ba daga wannan wuri zuwa wancan, wanda ba shakka dukkan waɗannan matsalolin guda biyu sun tattaru sun sa matsalar karancin abinci na da kamari a cikin waɗannan yankunan guda biyu. Dalili kenan a cikin jawabin da ya yi shugaba Muhammad Bazoum ya yi kira ga sauran shugabannin kasashe mambobin wannan yanki na Sahel da kuma na tafkin Chadi da su yi kokari su haɗa ƙarfi su haɗa gwiwa domin gudanar da duk waɗansu ayyukan da su taimaka a samar da wadatar abinci a cikin yankin. Yin haka zai iya taimakawa a samar da wadatar abincin da za ta iya taimaka ma jama'a talaka masu ɗan ƙaramin ƙarfi. Haka zalika ya yi amfani da wannan dama domin sake yin kira ga abokan arziki masu hannu da shuni da ke tallafa ma ƙasashen yankin ga magana taimaka ci gaban tattalin arzikinsu, musamman samar da duk wata hanyar da za ta taimaka a samu abincin da zai wadatar da jama'a bayan Allah talakawa.